aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya ni bazan ki begen ki ba ni kai zan kira Allah kai nake fara sanyawa kamar lamuni komai nawa kai ke ta saitawa kai mutane kala-kala har kai ya hausawa yau ma gani na zo Allah karkasa in yi kasawa yaban na ne ni fa yabanta ba za da daina ba aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba rabu dubin salati ka sake yi wa manzo masoyina ka sa alihi har ashabu su ne a ruhina ka sa har waliyai har shirafa su ma ina kauna dare ko da rana ni kaunar su ba za na boye ba aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba dukan mai makami walla ba zai kamar naki ba nana ko da bangaren asali ba ayo kamar naku ba nana ina ji da ke ne ni fa ba zan ki begen ki ba nana sami cikin masoya na kikice na wuce gaba nana aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana ba zan ki begen ki ba ruhun nabi ke na kira na ce sajida nana gatan yau da ɗazu da yanzu sannan na ce har da da nana ya mai tausayi mai imani sannan mu wahida nana hasken zuciya ta ke ce ban ga ta makarki ba nana aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba wai ga zahiri mu sani ba za mu dau gaibu ba nana ga haske na kauna ku gane ba za mu dau duhu ba nana sanna da ne riba yancin da ba fargaba nana ina baki komai na kanne da iyaye na ni ke zan soyayya ta ba zan yi wa kowa ba aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba musuluncin na faɗa an samar da shi ne a ko tausayi da kyautatawa na faɗa suna nan a ko daraja da darajawa duka suna a tare da ko matsayi da yantarwa duka suna kusanci da ko aljanna ma na sani ku ne masu kyautar ta ko to ni dai ina nan a ko nai kamun kafa ne da ko na makale a gefen kinana duk wahala ba zan bar ki ba aya sayyada yau ma ki yi mini iso nana komai wuya nana bazan ki begen ki ba ya mai girma nana ki kai ni matakin girma na san cewar za ki share dukan ku kana ya mai girma nana kai ni matakin girma na san cewar za ki share dukan ku kana ya mai girma nana ki kai ni matakin girma na san cewar za ki share dukan ku kana ya mai girma nana kai ni matakin girma na san cewar za ki share dukan ku kana ya mai girma nana ki kai ni matakin girma na san cewar za ki share dukan ku kana ya mai girma nana kai ni matakin girma na san cewar zaki yaye dukan kuncina mai alfarma na kai ni matakin girma na san cewar zaki share dukan ku kana ya mai tausayi na kai ni matakin girma na san cewar zaki share dukan ku kana ya mai girma na kai ni matakin girma dan abanki wanda muke yi wasu har kauna ya mai girma na kai ni matakin girma dan abanki wanda muke yi wasu har kauna ya mai alfarma na ki mana alfarma dan ƴaƴanki Hassan da Hussein kiyo dubawa ya mai alfarma na ki mana alfarma
dan ƴaƴanki Hassan da Husaini kiyo duba. Ya mai alfarma na naki mana alfarma dan ƴaƴanki Hassan da Husaini kiyo duba.